ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon tutorial na wannan tutorial din zan nuna muku wasu ɗan sirrika ne, wancan sirri guda biyu ga WhatsApp take da shi. WhatsApp tana da sirrika da yawa daga cikin mu ba mu san da shi ba, amma yau zan kawo muku sirri guda biyu a cikin shi domin mu ƙaru kowa da kowa ya ƙaru. Dan wasu sun sani wasu kuma ba sani ba, amma kafin nan ina roƙonku da ku danna min alamar subscribe in ba kai subscribing ba. Idan ka subscribing ka danna like in bidiyon ya burge ka da dai sauransu. Kafin nan mu shiga cikin bidiyon mun kai tsaye, za mu shiga cikin WhatsApp namu kamar haka. Ga WhatsApp namu, sirri ta farko da zan fara nuna muku shine, wato misali kaman kuna chatting da mutum kuma kana so a ce sati ɗaya tana yi a ce chatting wani gaba ɗaya zama babu, ba sai kai ka goge da kanka ba. Kawai 1 week ɗin nan tana ce kwana 7 chat ɗin ta goge, shine kawai za ka shiga kamar haka, aka shiga chat na ku da kai da abokin ka. Misali duk wani chatting ɗin idan har ka kunna wannan abu a week kwana 7 tana cika chat ɗin da zama babu gaba ɗaya, sai ka shiga nan kan sunan nashin nan kamar da kake gani, sai ka zo nan gurin disappearing messages, kawai ka zo kai tsaye a ga in yana off ne ma sai kai on na shi, ka kunna shi kai tsaye. Yanzu kwana 7 wannan ta cika, za ka ga chat na ku gaba daya ta goge. To ni kuma dai gaskiya ba na chat to bari in kashe abu na kai tsaye. Sirri na biyu kuma da zan nuna muku shine, kamar misali kun yi magana mutum ko kuma kun yi alƙawari da budurwarka, kai tsaye kana so ka ga chat da take da mutane, ko tana gaya wasu kalmomin soyayya ko wani abu, ko dai kai misali wani abu ne dai wanda ka taɓa gaya wani gaya tura maka, amma ka manta waye ka ce tura maka din. Kun ga wannan alamar sacin wannan da kuke gani, alamar sacin wannan alamar sacin da kuke gani wanda na zana muku, ba lalle dai ku gan shi mai kyau ba, kawai ga danna shi kai tsaye a kan nan. To duk maganan kuma menene kawai ka rubuta shi zai kama. Kamar misali mu ce baka da mutunci, wallahi baka gani, kawai wallahi baka da mutunci. Kun ga ya ciro magana, kawai magana ne ya sa, kuma zai ciro mu daga yayin da muka yi magana. Ko kuma misali yace ka tura min, kaga ka tura mun su gaisuwa a gani. to kaga wannan da ya ce wai to ka tura min number ta mu gaisa, kaga da sauransu. Duk abin da dai kake bukata kawai idan kai sacin za ka gansu. Kuma misali budurwarka tana yaudaran ka, tana soyayya da wani wanda kai baka sani ba, kuma kana da kuma WhatsApp naka, ba lalle bane ka fara duba chat kaga chat naku da sauransu. Kawai kai tsaye bar rubuta I love you a kan nan, kaga I love you. Idan ka duba cikin chat naku din za ka ganta, za ka ga wanda ta turo a chat din da sauransu. Kaga ba lalle bane kai tsaye sai ka shiga ka duba ɗaya hakan ma ka gani ka duba ka kama su. Wannan dai abin da muke koyarwa din ba wai muna koyawa ba idan ka je ku fara da budurwa ko ne abu, muna koyawa dan ilimi kuma saboda gaba. Nagode. Kafin nan ina da ku da ku danna mana alamar subscribe da sharing domin in uwa su karo da shi. Nagode.